ce ba mamaki hankalin matasan Najeriya ya raja a ga karanta fasahar zamani da ta hada da manhajar lataroni, ganin yadda bangaren ke kawo kuɗi a sassan duniya a yanzu. Ƙwararru sun yi ittifaƙin cewa duk mayar da hankali da ake yi kan bangaren man fetur ba shi ne ya fi kawo kuɗin shiga ba. Bangaren sadarwar zamani da ake yi da fasahar lataroni da manhajojin kwamfuta shi ya fi kawo kuɗi shiga. Tazarar al'ummar raya arziki da bangaren sadarwa ke samarwa ya fi kashi 5 in an gwada da sashen man fetur da iskar gas. Wannan na nuna maka wannan sashi yana tafiya yadda ya dace, in ji ministan sadarwar Najeriya Dr. Isa Ali Fantami a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan dawowa daga taron sadarwa na duniya da a bana aka gudanar da shi a Budapest na ƙasar Hungary, ma'ana babban birnin ƙasar Hungary. Dr. Fantami, wanda ya jagoranci tawagar Najeriya a taron da ya duba ƙalubalen sadarwa da kuma hawa kan manhajar sadarwa mafi ƙarfi da kuma sauri ta 5G, ya ce yanzu zamanin samun ci gaba ne na tattalin arziki ta hanyar sadarwar lataroni wadda ake yi da fasahar manhajar kwamfuta da dangoginta. Hakanan Fantami ya ce zai bi sawun matakin da ma'aikatarsa ta ɗauka ta hana ƙwarar mutane wajen shanye musu kuɗi da suka zuba a wayoyinsu ko kuma na'urorinsu na hawa na yanar gizo ta ɓaraunar hanya. Shi ma shugaban hukumar bunƙasa sadarwa zamani wato NITDA, Kashifu Inuwa Abdullahi, ya ba da tabbacin wanzar da abin da ya zayyana da ayyukan da suka faro tun lokacin da Fantami ke babban daraktan hukumar Najeriya.